Yaya ina kuka yi ne? Wallahi mu dan je GRA ne. Ha mutumi na wai kana ganin mu hawa wannan abun kuwa? To ai shine na ga ma na fit din nashi ma gashi ga sabon. Ya so. Anya ma na fit din nan ma fa. Kai dan Allah da Allah ku dakata. Mu fa ba wani abu da za ku yi mana mun riga mun san ku in hawa na fit din nan za ku yi ku zo ku mu wuce. Yanzu dai shikenan mu za mu hakura. Sai mu koma gaba ku zauna a bayan tunda kuke so. To amma ai mun riga sawa ko? To ya zamu yi? To kai kuma zuwa. Jibi ka ba baka da ko sisi jibi kayan jikinka. To ai ku wannan abun alfaharin ku ne ma a ce mun hau abun hawa tare da ku. Wannan abun farin ciki ne. Daji ma yayi min kwafsi wallahi. Na kira shi ya zo min da mota ba shi ne amma ya ki zuwa min da mota. Dai bari ni kana ban sa haka ba. Na ku ya kuli ku dan dawo mun gaban nan saboda kun ga dai customer na ne kuma ni na san in Allah da za a samu